shi Cibiriki nan ne Ali Jita Musical Studio da ke birnin Kanan Daba, Nigeria. Ki gabatar muku da sabon bidiyon album mai suna Zancen Kwarai. Zancen Kwarai yana cike da ban al'ajabi, ban mamaki da kuma ban tausayi, musamman ma ga ma'abota soyayya. Zancen Kwarai ya kunshi waƙoƙi kamar haka: 'Yar Baba, shiryawa Firdausi 'Yar Baba, bada umarni Ali Jita. Haka zalika, album ɗin Zancen Kwarai ya samu kulawa ta musamman
daga kamfanin NBC Production Nigeria Limited ƙarƙashin kulawar Darakta Murtala Isa Turaki mai NBC. Dan neman ƙarin bayani za a iya kiran lambar waya kamar haka: 08034278886 ko kuma 08036778472. Zancen kwarai yana nan tafi.